tana farin cikin dawowan dan mace wallahi Ali. Dakata! Girman mace wallahi kana jin ta ko? Yalla gafarta. Rin baki. Wata wurin kai kin cewa Hajara jahila me ya faru? Jahila. Assalamu alaikum. Matasan kuna kai da kuma matasan wani guri daban. Wasu da dama idan da musu zane suna fita daga cikin garin Bajoga suna zuwa Gombe. Ga wata dama ta samu da za a muku zane cikin kwanciyar hankali tukunna dai kafin mu isar ga wannan bidiyon ku danna mana subscribe sa alamar ƙararrawa. Ga kalan zane da muke yi da kuma kalan suna da ake dinka ake musu zane. Ga kuma numban waya mai yin zane. Da ku samu zane a wajen Abdu Biyara in Allah ya yarda. Zane kala-kala da zanen mutum, zanen rubutu da kuma zanen shago kuma zanen wani guri a ƙarfi. Mun gode.